Allahu sarkin iko mamallakin komai, mahalicin mako mai rarraba komai. Shi rabo in ya zamto naka dole ne ka samai. Yayi tsintuwar soyayya kyakkyawar yarinya, tana da kyan tarbiyya mai alkunya. Ta zarce duk 'yan matan da ke cikin nahiya. Da mi akalla na samu na gode wa sarki rabba. Ya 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 ya. Masoyi kyakkyawa san saki walar da ni, da ma za ka ja kayanka ka janye da kan ƙudurinka. Ka gane ni ba na san ka, akwai wanda zuci take so. Abokina ka bar ni da ita dan rabona ce, to ayi bakku dace ba da ni da ita mun dace. Ni dai ban sani ba, ban san haka so yake ba, domin jarabtar sa kwakwalwa ba ta jure ba. Zafi cikin raina zuciya ba ta saba ba. Ki tallafa mini in ba ke ba za na kai ba. Dan dakata